Ba lafiya ko ranki anan a tsaye. Zan iya taimaka miki kuwa? Malam ka wuce gabanin gudu ni ba na bukatan taimakon ka. Okay, to kin wa kanki. Wallahi tun da wancan ya taya ba a bashi ba, ni bari in je in gani ya za ki. Assalamu alaikum. Yan mata ya ne a gari? Malam ka sani ne kake tambaya na me ne tsaya yi anan? A yan mata ai ba sai daidai ne ba kin gane, kawai dai na ga ke waje na ne kin gane shi yasa na. To bari in kira wanda zaka gaya mu zaka ne wannan tambayoyin da kake yi. Ai na fi son ni in dai harka da namiji ma bangaren mace ai na fi so yadda za mu goga da shi. Hello? Dan Allah ka yi sauri ka dawo. Wallahi wani ne ya so ya ci sani a gaba sai wani tambayoyi yake mai ina kai za ka iya amsa mai tambaya. Kin gani nan ba karamin mutum bane, babban mutum ne da yake ji da gani. Na ga miki. Yawwa. Ni bi na kaga wanda ya so ci sani sai tambayoyi yake mu. Wallahi ƙarya take mun. Wallahi bako ne ni zuwa ne nayi alwala zan je masallaci shi yasa nake tambayar ta. Ina ne masallaci? Kai matar ka rasa wacce za ka yi sai matar tawa?